me haka? Akan mace? Tun a fari na kanta da hanzari, zuciya ta biyo ta da wurwuri. A kai to Ishak ba a haka, shi ya fara ganinta. Na fara ganinta da hanzari, na yi wufu na biyo ta da wurwuri. Ni fa ban gane abin nan naku ba. To ke Maryam wa ya fara ganinki? Zuciya na bai wa mutum ɗaya, wanda shi ke sa na yi dariya. Wannan yarinya da ganinta ni na san ta fi ƙarfi na. Ka ce kai ka sare ba za ka iya ba. Tun farko me isa to ka ce kai kana son ta ba za ka iya. Ni zaki so ki sanya a ranki, shuka ake sanya wa taki. Yarda ki mai da ni jaruminki, domin abu na kin zarce ko. To ke Maryam kin ji, yan sai ki zaɓuwa kike so a cikin su. Shakado, ina da kai, mai zai saka rasa kai. A to kai Ishak yau da an fi ƙarfin ka sai ka yi haƙuri. Mini tallafi, dan haka za ya fi a zuci sanki yayi. Katin annabi kai wani irin mayan jaki ne. To na ce maka ka ƙara kira na ka ƙara kira.